Assalamu alaikum wa rahmatullah. Buɗe baki ana so mutu ya gaggawan buɗe baki. Da rana ta faɗi sai a buɗe baki ake so ba tsaya a jira sai an yi sallar magariba ko wani abu kamar haka. Sai an zo buɗe baki Annabi yana da categories na abun da yake buɗe baki. Na farko yana fara buɗe baki da ruɗa da danyen dabino wanda bai kamar lubiya wanda bai nuna ba. Haka nuna ce take ruɗa baki ce in bai samu ba sannan ce dabino in bai samu bai sha ruwa. Don haka waɗannan su uku ne. Danyen dabino ruɗa in ba samu ba.